kai wallahi ka kiyaye ni baba inda kuɗi na yake ni fa sai ka lalubo mu kuɗi na ni fa wannan mai tattaka ni fa gaba ɗaya ma ban yi ba ta yanda za a ce ka ci min bashi ba tare da ka bani kuɗi na ba ta za a ce kai mai ne kai ka kiyaye ni zan fa nuna maka ni waye ni mun kuɗi na kawai ni ba wani abu nan ka kiyaye ni to bari ka gani kai ba zuwa kai ka shiga masa a'a kai launi ko ba kira ka yi ka zo magana kuɗinsa ba wa wannan wallahi ba san shi ba ka san an ce ka bar abin da ba ruwanka a'a kirawo ka yi ku zo ku kama ni wucewa na zoyi baba kira ba wallahi kawai kallon ku da zoyi wallahi kirawo ka yi a'a ƙarya kake yi wallahi kake ta ni ke ai kirawo ka yi ka zo ka a'a wallahi ba kaga ba wani abu ne na kawai bari in nuna maka ba ka ji ai ta nike ɗauko ka yi ka zo ku kama ni kai kuma daga yau ka sake ja da irin tashi yi nan